turka shi mi ara koma baya kenan, domin ku a can kotu ta ce Nasiru Yusuf Gawuna shi ya nasara, a nan kuma an dawo an ce Nasiru Yusuf Gawuna ba shi ya nasara ba. To canja hukunci aka yi kenan, ko kuma hukuncin ne ba a yi shi yadda ya kamata ba, ko kuma kotu ce take da gyara akan hukuncin da ta fitar wancan na baya. Domin mun sani cewa a baya an ce Nasiru Yusuf Gawuna shi ya nasara a bisa wannan shari'a da aka ɗauka ƙara a kai. Yanzu kuma gari ya ɗauka, rahoto yana ta fita cewa Abba Kabir Yusuf shi ke da nasara. Wasu na zargin cewa kamar ko an yi wani cushe ne ko an yi wani abu na rashin gaskiya. To amma dai rahoton da suke fita suna nuna cewa Nasiru Yusuf Gawuna ba shi ya nasara ba, kuma har ma an ce kotu ta faɗa cewa ya biya gwamna Abba Kabir Yusuf tarar naira miliyan 1 bisa ɓata masa lokaci da ya yi. A daidai wannan lokaci ne kuma muke samun rahotanni cewa rigima ta ɓarke tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP, a yayin da su wannan magoya bayan na jam'iyyar NNPP suka taso daga taron su na addu'a. To daga nan ne kuma magoya bayan nan suka ga cewa to za su juye kuma da zanga-zanga ta lumana. To nan fa rigima ta ɓarke tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma magoya bayan NNPP. Masu kallon mu da masu sauraron wannan shafi, menene ra'ayinku? Ya kuke ganin zai kasance? Shin za a ci gaba tafiya haka ne, ko kuma za a kawo wata maslaha wacce za ta zamanto ta yi wa kowa daidai inda ba a samu hayaniya a gari ba? Kuna sauraron ku domin jin ra'ayoyinku a wannan shafi.